shuwaka ne, auren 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 shuwaka ne. Amarya, Amarya. Na? Ya kai na zan ba tuwa gida din nan. Wani tuwo? Ka bani kudi? Ban baki kudi ba. Ban baki kudi ba shi yasa ba za ki yi abinci a gidan din nan ba. Me kana so in siya abinci da shi? Da me ake sayan abinci a gidan din nan? Ka ce wai? Me ka ce ban ji ba? Da me ake sayan abinci a gidan? Siya abinci da kaina. Eh? An siya abinci da jikina kwai me? Ban gani ba. Amarya! Ango! Ke fadin nan tun da na aure ka gidan din nan wallahi kin ce rashin kunyan ki a gidan din nan yayi yawa. Rashin kunya kamar me? Kamar ya? Kwanakin baya. Eh? Kwanakin baya na baki da ruku da 50. Shagaran jiya na baki da 250. Me kika yi da kudi din nan duka? Da ruku ne kudin cefa ne. Ya zama dinga ci tuwo da miyan kuka kullun. Wallahi na gaji wannan miyan kuka. Kullun miyan kuka, kullun miyan kuka. Ba ji ba lokacin da na aure ki. Lokacin da na aure ki. Da turanci aka ce skeleton. Da kika zo nan baki da jiki, baki da nama. Kin ne zo gidana ne kin karo nama a gidan nan. Ka ce ba ni da jiki. Baki da jiki. Lokacin da ka aure ni, ban yi aure ba. Bana da jiki ba yanzu ne na zo na sama kamar skeleton ba. Ke ba wallahi. Ba wahala ne na sha wannan gida ba. Kullun sai miya kuka, sai tuwo kullun haba. Ya zan samu jiki. Zan ci uban ki. Wallahi ka ci ubana, wallahi na ce ka ci ubana. Na ce ka ci ubana. Na ce ka ci ubana. Kina ji na? Ka ci ubana wallahi. Na ce ka ci ubana. Ni da ci ubana. Na ce ka ci ubana. Ka ci ubana. Na ce ka ci ubana. Ka ci ubana wallahi. Na ce ka ci ubana. Wato ni da ci uban ki kenan gida. Ka ci ubana. Ka ci ubana. Mala. Ka ci ubana. Na ce ka ci ubana. Na ce ka ci ubana. Kai. Wayo Allah na! Wayo! Wayo Allah na! Mala mama mi na kazo! Wayo! Mala kazo! Wallahi da na sani da ban aure shi ba, wallahi da ban aure shi ba. Mama na ta gaya min na ce wai shi ne na so. Shi ne dan kan dan na so. Wallahi da na sani da ban aure shi ba, wallahi. Kulun zai duke ni na zama bol ne. Na zama bon ba abinci kullun sai miyan kuka sai da gari sai miyan kuka gashi na sai da biya wata ba abinci ba kudi wallahi na gaji da wannan aure wallahi na gaji da wannan aure wallahi na gaji da wannan aure kowane lokaci sai fada a gida din nan gabaki daya idan aka ji kuka ko fada a gida din nan a ce wannan shine aure wannan ba aure bane wannan hauka ne kuma aure din nan wallahi sai ta koma gidanta wallahi sai ta koma gidan ubanta idan ni din nan idan ni ne doku wallahi sai kin koma gidan ubanki ba kina yi kamar lakalanga wallahi sai kin koma gidanki sai wani sai ne kawai take kara ba wani ba komai ko da dan ce da alaman ko tana tofa miyon ce kai ta dauki ciki ba alama duk da aiki din nan da nake yi kamar jaki kuma ka hauta sai ka ji tana wayo ba komai wallahi sai kin ci ubanki a gidan Allah. Idan ka ji wani ya ce da na sani to abin ta bace kenan ta kai iya bacewa. Ubangiji ka raba ni da auren da na sani wannan shine roƙo na. Ya Allah ka raba ni da auren da na sani. Ya Allah ka raba ni da auren masifa. Allah na ka raba ni da auren da na
gagara misali gani nan a gabanka ina kuka da hawa